shimukesa shinasana dabarun da hikimomin suna cikin wannan dole wannan karamin ya fi babban tsawo da inci ɗaya ta nan waje kuma in ya fito da inci ɗaya za a kulle shi ya aiki sake nan to ko da ba kan murhu na risho idan aka ajiye wannan ruwan a nan a haka aka ɗauko famfo ga shi nan wannan famfon na siyo shi ne na masu feshin magani shi amfaninsa don ya buga mana iska a nan a lokacin da aka yi haka aka buga iska nan to yanzu iska tana taruwa a cikin ruwan nan a haka idan aka buga iska nan haka ta cika a cikin ruwan nan kamar haka to ko a haka ka ajiye wannan in ka ƙyatta a shana ina take yanzu ka ƙyatta a shana tirin wannan ruwan in ya jiyo nan a nan ma kawai yanzu zai wuta a hannu ba ma tare da an sa a can ba ga shi ga wuta ta kama an rage an ƙara an rage kuma idan za ta ƙare sai a sake buga iska da ruwa a cikin nan da fayif ɗin buga iska da kuma idan aka ɗaura wannan a nan buga iska wato idan aka sake buga iska kamar haka kenan ta zama irin ta risho maimakon ta haka ta baje idan ta nemi za ta mutu sai ka buga iska a ciki haka ga shi nan to amma a yanzu ina son yi wani abu da zai zama ba sai an riƙe famfo ana buga iska haka ba kafin wuta ta kama da yanzu ina daina buga iska wuta za ta rabu domin ba a gauraye ruwan kenan amma da ka gauraye ruwan oxygen da ke ciki da wanda ka zuba na cikin famfon iska su ne suke hula wannan wutar haka in baka daina ba ita ma ba za ta daina ba rabin kofi da yake cikin wannan roba yana kai ni sati ɗaya ina dafa shayi kuma ina tafasa ruwan wanka to wannan shi ne hikimar da aka yi na wannan risho to daga nan sai a ɗora a jikin wannan wanda zai zama shi ne kamar murhun da zai riƙe a ɗora abin dafa ruwa.